warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi. Yau ma na sake dawowa da sabon bayani. Bayanin da zan yi mana yau shine mutane da yawa suna samun matsala musamman a yanzu da group suka yi yawa a WhatsApp. Muhammad wani group ɗin ma baka san da shi ba za a iya saka ka a ciki kuma wataƙila ma mai matsala ne. Sannan kai tsaye za ka dinga iya ganin hotuna a cikin wayarka ba tare da ka san da su ba, har ma wataran in an yi rashin sa'a ka iya samun wani hoto ko bidiyo wanda bai dace ba a wayarka. So, ya za ka iya kare kanka daga wannan matsala? Ina nufin ya za ka iya mai da WhatsApp ɗinka ya koma in kana son hoto ya sauka sai ka ga dama sai ka yi download ɗin shi sannan ya sauka, ba haka kawai ya sauka ba. Abin da za ka yi mai sauƙi ne ba wahala. Ga WhatsApp ɗina nan za mu hau. Yayin da ka hau WhatsApp ɗinka, gashi nan yana buɗewa a hankali saboda nauyin wayar tawa. Da ka je za ka hau menu ɗinsa, gashi nan daga hannun damanka a can sama ƙasan agogo. Gashi nan mai layi guda uku mun shiga. Ka je can ƙasa, can ƙarshe za ka ga an saka maka settings. Ka danna settings ɗin. In ka danna settings ɗin zai buɗe maka profile ɗinka da kuma yadda za ka iya gyara shi. Gashi nan account, chat, notifications da kuma data and storage usage. Shi za ka shiga. Data and storage usage. In ka shige shi, gashi nan zai buɗe maka. Za ka ga an sa maka network usage, storage usage da kuma media auto download. To shi ne muke da bayani a kansa yanzu. Yayin da ka zo kan media auto download, za ka ga option guda biyu. When using mobile data, yana baka bayanin cewar me kake so ya dinga sauka a wayarka kai tsaye yayin da kake amfani da data a wayarka. Mu danna shi. Za mu ga da photos da audio su kaɗai ne suka yi aka makin ɗinsu, da bidiyo da document ba a buɗe su ba. So in muna so hoto din sauka mana akan wayarmu kai tsaye har sai mun ga dama mun danna sai mun cire wannan makin ɗin da shi da audio daga gaba ɗaya. Yayin da muka cire gaba ɗaya sai mu danna OK. Za ku ga gurin ya koma no media. Yana baka cewa in kana amfani da datar wayarka babu abin da zai sauka maka daga hoto ko audio ko bidiyo har sai ka danna shi sannan zai sauke maka. Sai abu na biyu, when connected on Wi-Fi. Idan kake so ya dinga sauka maka a wayarka yayin da kake amfani da Wi-Fi, yayin da wani ya buɗe maka datar sa kake amfani da ita, me kake so ya sauka maka? Wancan na farko yayin da kake amfani da datarka, wannan kuma yayin da kake amfani da Wi-Fi. Shi ma yana da matsala. Sai mu ga wannan shi duka ma a yi makin ɗinsa gaba ɗaya, sai mu bi ɗaya bayan ɗaya, sai mu cire shi don mu kashe. Yanzu mun danna OK. Shi ma ya koma no media. Wa'innan su muke da alaƙa da su a wannan darasin. Gashi nan yanzu kun gani mun cire komai. So yanzu ba abin da zai iya sauka mana akan WhatsApp sai abin da muka danna muka ga dama. In kai haka shi ne za ka fi samun zaman lafiya na rashin ganin abin da bai dace ba a cikin wayarka. Wannan shi ne ƙarshen darasin mu na yau taƙaitacce. Ina mana fatan alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.